sun ce ana ji da idaniya ban ji ya shiga gaibu ba. Ana ji da idaniya ban ji ya shiga gaibu ba. Beat Amjad Record. Nimar da kai gare mu ba mu san adadin ta ba, kai ne ka ba mu zahiri ba a gaibu ba, ka saka mana sanyi ma mu ba mu san za ka ba mu ba. Allah muna ta godiya da baka bar mu ba. Ka sanya mu mafi alkhairin dukkan ummatai, malamin zamanin ga tamkar annabawan da suka tai, kuma duka annabawan da suka zo suka tai, mu za mu musu shaida ba al'ummatansu ba. Cuta ya zana manta wanda dan shi ka ba mu shi, me zai dan je ya samu ya kai ga kawai ka haƙi mala'iku 70,000 su je mushi, Jibril ya ja gaba su mai gaisuwar uba. Wai salati ke haskaka abin da duka nake faɗe, da abin da rayuwa ta jiya ta nan naɗe, yau da gobe ma na san za ba ni na tankaɗe, abin da zahiri da ɓuya ba su san shi ba. Mamaki yana kure ni ina ji faduwa, wataran ina tafiya suna nemo gun zama, ajabin abin da kudura ta shirya wa malama, la ilaha illallah wa billah ba mu san shi ba. Barni kai ni ka sallama ga uban talikai, barin kai da wanda annabawa ke kwantarwa da kai, barni fada ta yanda ruhi na za ya kai, in ce abba na banu dan ban san ka ba. Aya fi balin na sani kana da zubar tausayi, imanin da ya zo gabin ka za ka yi, ga wani bawa yana cikin wani yanayi, na san zunubi ba za ya sa ka bar shi ba. In mutanen makara ya sani nazari na zan tsallake, ina ta tunatinin yaushe ne za na wasake, in samu in dinga ayyukan hadara sake, mota in sama amini ta zaman uwa uba. Sunanin guyubin zuciya ta kama maye, burinta na gobe na danne na yau fiye da fiye, da maza na samu sirrin nan na kai tsaye, wanda ma ka ba da shi in ba ga mai ganin ka ba. Dangantakar jiki da ruhi na ta zamo tamkar wanda rayuwa ta sa ta yi gamo, suna ta buga ni gashi na kasa zama da mu, in kai musu magana ba za su ki su ji ka ba. Wallahi ina ji da tamkar zan haukace, don wata rana na